Ba baka so nawa ba. Wannan wajen da kake gani ba ma komai bane akan irin ayyukan da yake. Wani ne sunan shi NAZ kuma ya kware da gaske akan abin da ya shafi winduna da kofofin aluminium. In ba damuwa mu je in nuna maka gurin mana. Yeah. Okay. Zamani mu taso mu je mu siya mu zo mu je nazi aluminium ashe haya su suke kera wannan gida na zamani mu taso mu je mu siya jama'a na gari na mu ya samu Jika, ka gane wannan kuwa? Na gane ta ummi karama ta labari na ko? A lalle kana kallon labari na ita ce. Sannu Hajiya Ummi. To ai ni ma na gane ka, ba kai ne malam Ali na kwana 90 ba? To, Jika. Wannan ban Allah shine Nazi, kuma shine mallakin wannan kamfanin na NAZ Aluminium Products. Su suka min duk aikace-aikacen da gani a plaza na haka ji ya burge ka. Saboda haka ga ka gashi. Nazi, wannan ban Allah babban abokina ne ya zo plaza na ya ga ayyuka da kuka mini na winduna da sauransu kuma ya ji daɗi sosai saboda kaga an ce ga fili ga mai doki shi sa na ce bari in kawo shi saboda haka shi mana da bukata amai ko baka ba. Assalamu alaikum man Nazi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na yi marabu da zuwan ku wannan kamfani so insha Allah za ku samu abin da kuke da bukata sannan ga ummi karama ma ta zo ita ma tana da bukata za mu yi mata aiki. So insha Allah yanzu zan je in dan nuna muku irin ayyukanmu da yake waje sai ku dudduba ku gani kai ma haka ga yanayin aikin a kai to za mu je za mu nuna muku ummi mu je zan dan nuna muku ayyukan namu da gilas aje nazi ko da ka kungila ce mai tafi nazi aluminium ga wasu kuma. Yawa zo goyi. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi karama ta cikin fim din labari. Sunana Abdulsahir. Malam Ali a cikin shirin kwana 90. Sunana Adam Jika. Ina ma abota gine-gine, kamfanonuwa da office. Da gidaje da dukkanin abin da ya shafi dangin waɗannan. Ina kira da al'ummar da ke jihar Kano gabaki ɗaya. Ku zo NAZ Product Aluminium domin ku samu garaɓasa da kaya masu kyau inda za a gwangwaje muku gidajenku, ofis ɗinku da plazas ɗinku da duk wani abu da ya shafi dangin gine-gine. Sauran jihohi baki ɗaya da ku garzayo NAZ Aluminium domin samun gilasai, winduna, ƙofofi da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kuka zo NAZ Aluminium Products wanka zai biya kuɗin sabulu. So ina ma al'umma fatan alkhairi, so ina so in sanar da ku cewa muna da main branch ɗinmu, babban office ɗinmu kenan da yake nan wato ainihin Inuwa Dutsen Road opposite Empathic College. Sannan muna da wani sabon branch ɗinmu a Mariri wato ainihin da ke kan titin Kureke Mariri Magadawa kenan.
sannan muna da shi a garin Jigawa State a Ringin Local Government. Ga masu neman nambobin wayar mu za ku iya samun mu akan namba kamar haka 070-3102-3838 ko kuma wannan nambar 091-63-63-63-77. Sai kun zo. Na gode.